Mommy, wayan ki fa yana ringin. Maybe ma daddy ne yake kira. Waya kuma? Maybe ma daddy ne yake kira. To, bari in zo in duba. Dama haka mami take da girki. Ai baka ga komai ba ma tukuna. Allah. Inde mami ce. Allah sarki. Na ji da sosai ta karfe. Bi wallahi ba taba tunanin za ta yi. Amma tsaya. Wai wannan abincin kun da bi da rashi. Ni dai. Kike kai? Eh wannan. Kai haba. Da gaske. Kai gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi dace. Domin ga mami tana da kirki ka ce kuma kin iya girki. Haka ne ke so. Yanzu na zo na ganki na ji daɗi sosai. Shi kenan su da amma duk samu dama zuwa gobe mu je shopping haka. To shi kenan. Zan duba na gani sai zo ɗauke ki ko? Oke to shi kenan ba da mu Allah ya kai. Yauwa don ba na son ranke ɓaci domin ina son abin da kike so. Ai shi yasa nake son ka ne. Allah ko? To shi kenan. Bari mu ci. Shi kenan. Sai mun yi magana ki gaida mu mai kin ji? Ce mu da shi da. Yauwa zubarin je yanzu na san hagu sarki yana can shago yana Dakata mai gida. Dakata. Naga ka ajiye 500 ka kama hanya da ka tafi. wai yanzu ke saboda Allah da annabi me yasa ba kya sa tsoron Allah a cikin zuciyarki ne Da tsoron ka nake ji. Tsoron ka nake ji na ce za ka ban 500 fa ka kalle shi ka sake kalle shi 500 wai kudin cefa ne ga sadiya nan 700 kudin cefa ne yanzu me na ci da 500 me na da shi me ne bukata da shi me na taimaki yan uwana me wani ya zo guri na dauka na bashi me na da 500 ka gaya ki daina haɗa kaina da sauran mazaje yanzu idan ni sana'ar askin nan da nake sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko ya kasa nan zan zo in ci da ke yanzu ki gaya min kamfanin anguwan nan wanda mai aski ne yake ajiye buhun shinkafa to me gida tattare buhun shinkafan ka cinye kaji ka cinye buhun shinkafan ka nace ya haka kana ta cika ni buhun shinkafa kai kaɗai ne kake ijiye buhun shinkafa a anguwan 500 ka ijiye balle ma buhun shinkafa to ɗauka ka cinye shi haka ɗauka na ce ka zauna ka cinye kullum a haka zai ƙare a tsiya kullum babu matsiyaci ka Allah wadare da auren matsiyaci gaskiya Halima ƙawannan taki tana da kirki wallahi duba inda ta karrama mu da muka je gidansu wallahi ai ni da ita akwai amana sai ta ci gaskiya ki ƙara rike ta hannu biyu wallahi tana da kirki gaskiya to shikenan ba damuwa insha Allah amma sweetheart akwai wata magana da nake so in gaya maka dama bikin ƙawannan ta Safara'u to shine yazo ranar Friday za a yi dina kuma
ban san a tamfar da zan je gurin dinan ba sai yasa na ce bari in gaya maka. Haba Halima, shikenan karki da goban Allah da inda zan zo zan tawo miki da ita. To shikenan ba dama sai da Allah ya kai mu. Amin. Bari in zo tafi kin ga rana kuma ga lokaci yana ta. A gaskiya sai da tunan ba gaskiya. Karki da gobe zan dawo insha Allah. Shikenan ba damuwa Allah ya. Kai da mom, nagode. Shikenan bye bye. Bargo. Oga. Dan small. Oga. Tsidugu. Oga. Aikinku yana kyau. Ga kadarori an samu kuma lafiyayyu waɗanda za a ƙari da su. Bargo. Oga. Ka bi su ɗaya bayan ɗaya. An gama. Ka karɓo mana jawwalolin mahaifansu don mu samu mu kira su. Biyan da ka ce oga. Ina jiran ka. Tambaye ta wannan son wasa. Amma na lambar mahaifinka. Maraya ne ni ban da kowa. Kwan ba ya ce ina ma magana kana maganan marai ne. Kai kuma fa. Lambar riga ce da zan rinka yawo da ita ko hula ce da zan rinka yawo da ita bare in rinka nuna muku. Kuma lambar ba kuɗi ba ce bare ku ce a aljihu na saka nake yawo da shi. Kai! To kuɗi ne lambar da zan rinka yawo da shi bare in saka a aljihu in rinka yawo da shi idan kun tambaye nan ba ku. Ka san a ina kake? Ka san a ina kake? To yanzu wallahi zan yanka ka yanzu a wajen nan. In za ka sassauta murya ka kai mun magana ka sassauta! Lambar mahaifinka nake so. Ta lamba. Ta san baka. 070 0762. Oga ina jin wannan fafaran kama yake yi. Allah gafarawa faran kama ake cewa farfadiya ake cewa. Wallahi ba faran kama ba ko farfadiya yake dole ka mahaifinka ya kawo min kudin fansa. Ku dauke shi ku kai shi duhuwa inda muke ajiye baki in sun yi irin haka.